Tatsuniyar wani mutum wadda mutanen garinsu suke mai laƙabi da Attalili Attagazuti saboda tsabagen tattalin da Allah ya yi masa. Ku biyo mu domin jin yadda aka ya samu wannan suna da kuma yadda aka yi yake da wannan tattalin masifa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum, muna son idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A cikin wani gari wanda ake kira da Tudun Wada, akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake kira da Tinga. A cikin wannan ƙauye mutane suna zaune cikin zaman lafiya da riƙon amana. Sannan kuma a cikin wannan ƙauye again akwai wani ɗan tsoho wanda ake kira da Malam Baƙo. Malam Baƙo ya kasance mutum ne na jama'a, sannan mutum ne mai bargwanci da abin dariya. Mutanen garin nan suna ganin matuƙar girmansa, amma sai dai akwai wani abin mamaki dangane da wannan mutumi. Malam Baƙo ya kasance ko da iska zai shaka sai ya auna ta kafin ya shaƙe ta. Kuma menene yasa yake auna ta? Saboda Malam Baƙo Allah ya zuba mai tattalin masifa, amma ba haka kurin fa wannan tattali ya biyo sila ba. Akwai dalili da kuma abin da yasa Malam Baƙo yake aiwatar da wannan tattalin nashi. Kamar yadda kuma duka mutanen garin nan suka sani, Malam Baƙo ya kasance mutum ne ba mai yawan magana ba, amma duk lokacin da wani ya zo yana masa dariya dangane da wannan tattali da ke da shi, Malam Baƙo yakan buɗe baki ya ce, da ka san daga inda ruwan sama ya zubo, da ba za ka bar shi ya ringa zuba hakurin ba tare da ka nemi abin da za ka ɗiba ba. Haka dai Malam Baƙo yake ci gaba da aiwatar da rayuwar shi da wannan tattalin ba tare da kowa ya ji dalili ba. Mutanen garin nan sun kasance suna mamakin yadda Malam Baƙo yake rayuwa, duk da mutum ne mai arziki ba kaɗan ba, amma yayin da ya zo siyayya ba fa zai wuce iyakar abin da ya tsara ba. Tun a gida yake tsara irin siyayyar da zai yi. Idan zai sayi magi to yakan siyi na yanda ya ga dama ne ya rubuta. Komai ya rubuta shi a list, yana zuwa zai ba mai kanti kawai ya ce ya haɗa mai komai na iya kuɗinsa. A haka dai mutane suka ci gaba da wannan rayuwa, har wasu ma suke zargin cewa Malam Baƙo yana da tattalin nan ne saboda baƙin hali da kuma mummunan hali. To jama'a, ga sanadiyar tattali da kuma mako da wannan Malam Audu Baƙo yake da shi. Domin jin yadda Audu Baƙo ya samu wannan asalin tattalin nashi, muna son idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, kana kuma ku danna like da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Lokaci ɗaya, rana ɗaya, akwai wani matashi a garin na Tudun Wada mai suna Musbahu. Musbahu ya kasance matashi ne mai son jin gulma da kuma munafurce. Haka wannan matashi ya karfafa gwiwa domin ya je ya samu Malam Baƙo akan sanadiyar da kuma me yasa yake da wannan tattali. Haka akai, ranan nan kuwa ya tafi gidan Malam Baƙo da yamma. Yana zuwa koyatar da Malam Baƙo a zaune yana yin jin rediyo. Malam Baƙo yana zuwa kanshi sai wannan matashi ya tambaye shi, to Malam Baƙo, dan Allah na zo da wata tambaya. Malam Baƙo kawai ya girgida kai yayi dariya yana cewa, to Allah ya sa ina da amsar wannan tambaya taka. Wannan matashi lokacin da ya kalli Malam Audu Baƙo, nan take ya samu ƙarfin gwiwar faɗa masa wannan magana. Lokaci ɗaya ya fara cewa, Malam Baƙo, ina so na ji menene dalili da kuma silar yin wannan tattali naka, dan Allah ina so ka faɗa min gaskiya. Sai Malam Baƙo ya kalli fuskar wannan matashi da fuska wadda take ɗauke da labari da kuma tarihi na wani abu da ya taɓa wucewa a baya. To jama'a, muna so ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yanda aka yi Malam Audu Baƙo ya samu wannan tattali nasa da kuma wannan mako da yake da shi na siyan abubuwa. Malam Audu Baƙo ya ce, to na ji wannan tambaya taka, amma duk da wannan tambaya ta yi mun tsauri, amma bayan da zan yi, ko domin na ga na wanke kaina daga wannan 'yan camfe-camfe da ake min a cikin wannan gari namu, zan yi ƙoƙari in baka labarin duk abin da ya faru da ni a shekarun baya. A da na kasance ni ma mutum ne mai wulakantar da dukiya. Na kasance ina yin wasa da kuɗi kamar ba samun su nake ta wahala ba. Na kasance mutum mai arziki ba kamar yadda nake a da ba, amma lokaci ɗaya na rasa komai.
na rasa gidana, na rasa iyalina, na rasa komai da na mallaka a wannan lokaci. Haka rayuwa ta juya min baya. Menene dalili? Saboda ina wulaƙantar da kuɗi ne yayin da na same su ta hanyar wahala. Kuma duk da na san cewa a wannan mataki da nake, wulaƙantar da kuɗi ba nawa bane. Malam Baƙo ya ci gaba da cewa ba komai bane ya sa na rasa dukiyata, face wata gagarumar gobara da aka yi a cikin gurin kasuwarmu inda muke neman kuɗi. Wannan gobara haƙiƙa ta ƙone min komai da nake da shi, sai da ta ƙone komai arzikina da komai da komai. Abokan kasuwanci na a wannan lokacin sun guje ni, sun manta da irin zaman da aka yi na amana da halanci. Na koma ina yawo, ina kwana a kan titi, na zama kamar bararren mutum. Haka rayuwa ta canza min, kuma ni na san ba komai bane dalili face wannan wulaƙantar da kuɗaɗe da na yi a lokacin. Amma haka dai rayuwa ta ci gaba da gudana a wannan lokacin. Na kwana da yunwa, kai sai da ta kai ma daidai da ruwa idan zan sha sai na je na yi bararsa a gidan mutane, ko kuma na samu wata rijiya na je na ɗiba. Ba wanda zai taimaka min a wannan lokaci ya taimake ni na ɗiba, ko kuma a ɗebo mu, duk da a lokacin na fara manyanta. Amma me, tun daga wannan lokaci na ɗau alwashin cewa idan har na ƙara samun wata dama ba zan ƙara yin wasa da ita ba, ko kuma na wulaƙanta kuɗi. Zan riƙe kuɗi kamar yanda nake riƙe da rayuwata. Insha Allah ba zan ƙara wulaƙanta kuɗi ba. Na ɗau wannan alƙawari a wannan lokacin. Tun daga wannan rana duk abin da na samu na kasance ina mai girmama shi, ina mai tattala shi, na daina wulaƙantar da kuɗi. Aikwa Allah ya dubi zuciyata ya ɗan damun da arzikin da nake da shi, amma duk da ba duka bane, amma na gode wa Allah a wannan lokacin. Haka na ci gaba da rayuwa. Nakan samu kaɗan, in samu kaɗan, amma zan iya tattala shi domin na ajiye wani kuma na ci. Mutane abin da basu gane ba, Malam Baƙo ya ci gaba da cewa wannan matashi mai suna Musbahu, mutane basu gane ba, tattali ba talauci bane, tattali hikima ne. Sannan in baka san yanda za a yi ka ajiye kaɗan ba, to in ka sami mai yawa ba za ka taɓa tattala shi ba. Haka dai Malam Musbahu, duk da wannan labari ya karya mai zuciya matuƙa, amma tun da wannan lokaci ya je ya yaɗa cewa mutanen gari su daina yi wa Malam Baƙo kallon mai mako. Ba mako bane, ya taɓa gamuwa da darasi ne a rayuwar baya. Tun daga wannan lokaci Malam Baƙo ya zama babban mutum, duk da wannan tattali da yake da shi, amma mutane ba sa mai wannan kallo. Haka dai ya ci gaba da aiwatar da rayuwarsa ba wannan gutsuru tsoma da aka saba yi mai a da. To jama'a, wannan labari darasi ne a cikin rayuwarmu. Ya kamata mu koyi tattali, ko da mutum ba zai tattali mai kaɗan ba, ya kamata mutum ya ringa lissafa rayuwarsa ya za ta kasance mai. To jama'a, anan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta, muna son idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha mu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, kana kuma ku danna mana liking da comment domin jin ra'ayinku a wannan shiri. Domin idan kuka danna mana liking da comment, shine zamu ji ƙarfafa gwiwar mu domin kawo muku abin da kuke so. Mun gode. Dole ne sai kun mutu, tunda har kuka shigo cikin wannan masarautar. In dai har mutum ya shiga to baya fita. Tatsuniyar wata wacce ake kira da Salma, da wani kyakkyawan saurayinta wato Abbas. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe ta yanda zamu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake nesa da yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, akwai wata baiwar Allah wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance mace ce mai kyau, son kowa, kin wanda ya rasa, gata da tarbiyya, sannan da son bin maganar iyayenta. Wata rana Salma da safe an aike ta wato ɗebo ruwa, sai ta ci karo da wani saurayi wanda ake kira da Abbas a bakin wani kududdufi yana wanki. Abbas da ganin Salma ya ga cewa tabbas ya ci karo da matar aure, saboda yadda take da kyau sannan da walwali ga ta da fara'a. Abbas tun da Salma ta tsugunna ɗiban ruwa a bakin kogi, kawai murmushin ta yake kallo tare da cikin farin ciki, yana jin hakan a ransa cewa tabbas yana so zai karasa domin yi wa Salma magana, amma zuciyarsa tana ce mai a'a kada ka je,
haka zalika kuma tana ƙara raya mai cewa ka je kada ka yi wasa da damarka. Abbas kawai ya yanke shawarar zuwa domin ya taimaki Salma akan zai ɗaukan mata ruwa ya taya ta domin ya kai mata shi gida. Haka Abbas ya je ya yi sallama a gare ta. Assalamu alaiki ya ke kyakkyawar gimbiya fara mai farin idanu. Salma ta ɗago cikin farin ciki tare da wani murmushi mai sanya zuciya da cewa alaikumus salam ya kai ɗan saurayi. Me yake tafa da kai? Sannan Abbas ya faɗa wa Salma duk wani abu da yake cikin zuciyarsa kan cewa ya zo ne ba don komai ba sai don ya gabatar da kansa a gurinki. Saboda haka idan har ba za ki damu ba zan iya taimaka miki da wannan ruwan domin na kai miki shi gida. Salma ta ce to gaskiya aka bar shi kawai saboda ba zai yiwu in takura maka ba, ya daga ganin mutum zan dora mai nauyi. Abbas ya ce a'a babu matsala, wannan jikin da kika gani ko me kike so ya miki a shirye yake domin ya miki. Salma ta ƙi, amma duk da haka Abbas sai da ya ɗauki wannan ruwan sannan ya tafi mata da shi zuwa gida. Suna tafi suna shira, Salma take ba shi labarin cewa a cikin makarantarsu can cikin wani tsauni akwai wata tsohuwar masarauta wacce ba a shiga, sai dai a cikin wannan masarautar akwai tarin zinarika sannan kuma da tarin dukiyoyi. Idan har mutum ya je kuma ya ci nasara ya dawo da ransa, to tabbas zai kwaso dukiyoyi masu tarin yawa sannan zai zama hamshakin mai kuɗi. Abbas da ya ji haka sai ya ce to shikenan shi ba wannan abin ne ya kawo sa ba. Daidai lokacin da suke hanyar komawa zuwa gida, Abbas ya faɗa wa Salma cewa gaskiya yana santa kuma gaskiya ba zai iya ɓoyewa ba, saboda haka me shawararta. Salma sai ta yi murmushi kawai ta ja wannan tulun nata zuwa gida. Abbas abin ya ɗaure mai kai kan cewa Salma bata bashi amsa ba amma ta tafi. Salma a cikin ranta mugun daɗi take ji da farin ciki ganin cewa yanda namiji yake furta mata soyayya. Salma tana ta wasuwasi a cikin zuciyarta, tana aiki tana murmushi har mahaifiyarta ta gane cewa tabbas Salma ta fara soyayya. Salma soyayyar Abbas ta daɗe da shiga cikin zuciyarta, ta mamaye ta. Lokacin da Abbas ya dawo gidansa Salma washe gari da daddare, sannan ya sa a kira mai Salma. Salma ta fito cikin farin ciki, sannan Abbas yake tambayar ta cewa ya maganar amsa ta wacce na faɗa miki a jiya. Salma ta ce ita ma tana son sa. Daga nan suka ci gaba da soyayya cikin farin ciki da annashuwa. Lokacin da za a yi musu aure ya zo, saboda iyayen Salma sun matsa kan cewa Abbas ya turo, shi kuma Abbas bahi da kuɗi. Sai Abbas yake tunawa da Salma cewa ya maganar wannan tsaunin da kike faɗa min na wannan tsohuwar masarautar da kika ce idan har mutum ya shiga baya dawowa da rai, idan kuma har mutum ya ci nasara ya dawo da rai to tabbas zai dawo da ɗimbin dukiya. Sai Salma take faɗa mai cewa ita ma malamansu ne suke faɗa mata haka, saboda a cikin makarantarsu akwai inda ake ba da tarihi, akwai wani malami da yake ba da tarihin abin da yake faruwa da kuma abin da ya faru a cikin wannan gari namu. Abbas ya ce to shi kenan shi zai je, saboda haka dole sai ya je saboda ya dawo da kuɗi. Salma da ta ji haka hankalinta ya tashi sosai, sannan ta razana ta ce gaskiya ban yadda ba zai yiwu a ce ka je ba saboda ka sadaukar da rayuwarka. Idan har ka je fa mutuwa za ka yi. A tarihin gurin babu wani wanda ya taɓa zuwa ya dawo da rai. Abbas ya ce ni fa sai na je, saboda idan har ban je ba kin san dai a gidanku ba za su bani aurenki ba, saboda ba ni da sana'ar yi, haka zalika ba ni da kuɗin da zan turo gidanku domin a bani aurenki, kuma gaskiya ni ina son ki, idan har babu ke ba zan iya rayuwa ba. Ita ma Salma ta ce ina son ka Abbas, idan har babu kai to tabbas ba zan iya rayuwa ba. Saboda haka sai suka shirya tsaf suka ce to tare za su je. A lokacin da mangariba ta yi suka shirya suka ɗauki wata 'yar fitilarsu suka nafi zuwa wannan daji. Suna cikin tafiya suna hira, har suka iski wannan kogon. Salma ta ce tabbas wannan shine irin zahirin yadda wannan kogon yake, saboda an bata labari tsaf sai an wuce wannan kogon sannan ake zuwa wannan masarautar. Abbas ya ce to shikenan mu shiga. Suka kama hanya suka shiga cikin wannan kogon mai shegen duhu, inda hasken fitilar tasu ma gaba ɗaya baya yi, saboda tsawar duhu haske baya tasiri a cikin wannan kogon. Suka ci nasara suka wuce cikin wannan kogon lafiya, suka hango wannan masarautar mai shegen sheki, haka zalika da ƙyalli. Abbas ya ce alhamdulillah, tunda har muka wuce wannan kogon ni na tabbata dole za mu je kuma sannan za mu kwaso wannan kuɗi. Kin ga daga nan sai mu zo mu auren mu cikin farin ciki. Abbas ya ci gaba da tafiya, Salma tana ɗarɗar a cikin zuciyarta, shi kuma Abbas zuciyarsa ko gizo.
haka suka karasa cikin wannan masarautar, inda ya je buɗe ƙofa ya ga ƙofar ta buɗe da kanta. Tun daga nan fa ya tsorata, ya zo zai buɗe ƙofa amma ƙofa ta buɗe da kanta. Ya ji wata iska mai sanyi ta zo ta same su. A cikin wannan iskar sai ya ji ana kiran sunansa a hankali tare da sunan budurwar nan tashi. Ana cewa, me ya kawo ku, me ke tafe da ku? Idan har kuka saki kuka karasa to tabbas sunan ku matattu, saboda za a shafe baban ku ne, babu wani wanda zai sake ganin ku har abada. Abbas ya ji tsoro sosai, sannan ya tambayi Salma, kin ji me nake ji? Ita ma Salma ta ce, ashe kai ma ka ji. Yanzu me abin yi, mu juya mu koma, in ji Salma. Abbas ya ce, tun da har muka zo kuma mu bi muka zo, to sai dai a shafe mu tare, saboda haka ki tsaye da zuciyarki guri ɗaya, sannan ki sa Allah a ranki, in Allah yadda babu wani abu da zai faru. Suka ci gaba da tafiya, suka karasa cikin wani falo. A cikin wannan falon sai suka hangi wani katon madubi. A cikin wannan madubin, maimakon su ga junansu, wato wannan madubin ya nuna su, a'a, ba junansu suka gani ba, wani hoto suka gani daban na wata tsohuwa tana magana a cikin wannan madubin. Tana cewa, me kuka shigo yi nan gurin? Da fatan cewa kun samu tarihin abin da yake faruwa a cikin nan gurin. Salma ta ce, sannan ta gaishar da ita, ta ce, ba gaisuwarki nake so ba. Kun san cewa idan har mutum ya zo to tabbas sai ya mutu, saboda wannan masarauta ce wacce aka gina ta shekara 1000 kenan baya, kuma sannan waɗanda suke rayuwa a ciki sun mutu. Haka zalika dukiyar da take cikin nan gurin babu wani wanda ya isa ya taɓa ta. Idan har mutum ya shigo to tabbas ya mutu. Sannan Abbas ya karasa ya je yi wa wannan tsohuwa da ke cikin wannan madubin bayani kan cewa aurensu ne ya zo, kuma idan har ba su da kuɗi to tabbas ba za su iya rayuwa cikin farin ciki ba. Haka zalika ni ba ni da sana'a. Haka zalika a gidansu ya nuna budurwarsa wato Salma, tabbas ba za a ba shi aurenta ba. Wannan tsohuwa ta fuskanci Abbas saboda ita mai sauƙin kai ce, sannan ta ce, ni ba ni ne abin ji ba, ku karasa ciki, waccan ƙofar ita za ku je ku buɗe. Abbas yana tsoro, amma duk da haka ya je ya buɗe wannan ƙofar. Yana buɗe ta, wani dodo da ya jiyo a fusace yana gurnani da ya yi wani ihu, sai da Abbas tare da budurwarsa Salma suka daina ji na wasu 'yan mintuna. Sannan ya musu bayani cikin wata murya mai girma kan cewa, me ke tafe da ku, me kuka zo yi nan gurin? Tabbas tun da kuka shigo ba za ku fita ba. Sannan wannan dodon ya yi wani tsafi, ya wani asiri, kawai sai ga wasu manya-manyan macizai sun fito suna biyo su, suna ja da baya, suna ba shi haƙuri, yana cewa tabbas sai kun mutu. Suna ba shi haƙuri, yana ba su magana kan cewa jininku kawai nake bukata. Suna ba shi haƙuri. Sannan Salma ta tsugunna ta je ta ba shi haƙuri. Sannan wannan dodon ya ji muryar Salma ta canja cikin wani yanayi na sanyi. Sannan wa'annan macizan suka ja baya. Sannan ya ce, me kuka zo yi? Abbas ya mai bayanin komai. Sannan wannan dodon ya ce, to zan kyale ku, saboda haka ku je can gurin, wancan buhun shi kadai za ku ɗauka. Buhun cike yake da tarin zinare. Idan har suka ɗauko wannan buhun suka dawo da shi garinsu, sai sun fi kowa kuɗi. Sannan Abbas ya je ya kasa ɗaukar wannan buhun. Salma ta kama mai, Abbas ya ɗora aka. Sannan suka yi wa wannan dodon godiya, suka fito zuwa falo, suka yi wa wannan tsohuwar da ke cikin madubi ita ma godiya. Suka ci gaba da tafiya, suka koma zuwa garinsu. Sannan Abbas ya je ya tura gidansa Salma, aka yi magana. Sannan aka zo aka yi auren Abbas da Salma. Aka yi taro, iya taro, mutane sun yi mamaki ya aka yi Abbas ya samu kuɗi. Abbas ya yi kuɗi, ya kuɗance. Salma ta ji daɗi, ta more a rayuwar da suka yi rayuwar cikin farin ciki, suka hayyafa.